Kayan zamani na ɗaki sai a kamfanin Aisha Gallery nan sun kai yau fice. Biya baban mulka. Babari. Me ya faru kake ta yage da kamar? Alhamdulillah. Kamar wanda sun kiyar ka tabata. Babari kai ne dan gari. Don hana wani labari na gi. Wai an ce an bude wani sabon gidan furnitures watan kayan gidaje na alfarma. Wai saboda sananin kayan gidan ma akwai wani gado yana numfashi har ma yana yin magana. To ai ba wani guri bane Aisha Gallery ne ka zo gurin gashi. Allah shi ne rashin karatu da na sani na karanta Aisha Gallery shi ne guri shi ne Aisha ko zuka kandama an sama kujeru da gadage a guri Allah mu gani